karfe 11 na dare ya ce ku tashi munafikan Allah amma ku aski ya fara yi ma abu ya zama na sannan ya sa almakashi ya yanke man gashi na mu mun sha ma ko cikin masa ya je kai shi ya shi wa a shi dakin shi ya kai cikin akwati je saka shi sai da yan sanda suka je bincike suka hiddo shi suka ce wannan gashin wa da kitso lahiya lau muka ce namu ne aka hiddo shi kuma yana samun mutar shi ga idan mu kuma ya ce mu sa kalkashin mu kuma bayan haka nan ya samu irin wannan tsimman idan ka sadu da matarka ya ce mu wanki da ruwan toka ta cikin murhu ya ce mu sha mu haɗa baya da baya mu sha. Kun taɓa kai ƙarar shiga iyayenku ko wasu? Bai ba mu ba da ya bari ta je gidansu. Wani addini yake yi? Mu dai gaskiya baya sallah mu ma ya hana mu yi. Da me ya daure muku kafa? Da sarƙa daure mu kafa yake samu kwaɗo ya datse. Kuma cikin ɗaki ya datse mu. Kan tabarma muke kwana idan ya ga dama tabarman ma ya ɗauke ta ya cire mu zan dama suke din mu diya anshin mu ya kai ɗakin shi. Ya kai ɗakin shi ya cire mu zanuwa mu da kallabin mu haka kawai muke kwanciya ga sanyi haka zamu kwanta ƙasa. Ya taba yanke muku farata? Harce ne yake yankewa ya sa da gashin gaban shi da na gaban goshin shi ya hada ya to ya sanya mu cikin abinci mu ci. Hitsari da kashi nan muke cikin daki kashi da muka ce me za mu yi wani lokacin ya ce bayan za ku yi ba sai idan ya niya sai ya ce mu tai idan ya niya ya ce mu tai masai yana nan tsaye nan gudun za mu ida kuma magana jinin al'ada ya ce duk wata suke ta jinin al'ada karshen ta ya zo da Allah ya kawo man shi na rasa yadda zan yi haka nake samun kayan magilabshin da nake lulluɓa in samu haka Allah ya taimake ni har na samu na gama shi.